All right, right now we are at the color camera with Gina S. Nigga, the one and only May Pitilla everywhere, only DJ Gatsu. DJ KY. Baba mu fa kalan camera ne. Kalan camera ne. Baba mu fa kalan camera ne. Kalan camera ne. Sun shaida mu kalan camera ne. Kalan shiga fiskan iPhone ne. Aje voters mu kalan camera ne. Kalan shiga fiskan Samsung ne. Yes diga ni fa kalan camera ne. Jebi na kalan camera ne. Wanka na kalan camera ko ba wanka ma kalan camera ne. Dai ka je ka IG na. Kalle yanda ake yi na kalle yanda ake bi na baba ne ga ka ga girma na esli ga kai mai daraja ne aiki na mai daraja ne kula na mai daraja ne ai watch ina mai daraja ne wanga fit mun daddan ne dani da DJ Gatson ne baba tare da kina leka mai fitila mun daddan ne fasting mai kyau kyau shiga aiki mai kyau kyau to sai fiti daga yau na koma Chinese Baba mu fa kalan camera ne. Kalan camera ne. Baba mu fa kalan camera ne. Kalan camera ne. Sun shaida mu kalan camera ne. Kalan shiga fiskan iPhone ne. Aje voters mu kalan camera ne. Kalan shiga fiskan Samsung ne. Look at me kalan camera ga uwar gidana kalan camera. Kira aiki babban lamura ga goma student din camera. Ga kalma na wane sukura samun iPhone babban nasara. Up and down kalan madara su pola mata suna ta jira ta gani ta ce ni kalan ta ne baba na bata a jikin ta ne taren sai wai ni rabon ta ne DJ Gaston na zama mijin ta ne ganta doguwa sai ta ne babu bilicin duka farin ta ne kalan camera a girman ki ne packaging ka ba daya salon ki ne kin jani lage man jagara my sweet dubalin kalan camera back to the point kalan camera ko bisari nake ni kalan camera ne baba mu fa kalan camera ne kalan camera ne baba mu fa kalan camera ne kalan camera ne sun shaida mu kalan camera ne kalan shiga fiskan iPhone ne aje voters mu kalan camera ne kalan shiga fiskan Samsung ne five boy jiki akwai hutu to kana wuce sai go to kudin sai a zamu yi hutu kudin sai a zamu yi hutu to to bari in shirya to kabin fuku dauka to ku zo mu dauka abu ba ku buda kar ku dan sade mu yan canji na kina Samsung na canja kala kina iPhone kamar fitila kina da riga muna fitina ga DJ Gatson ga mai fitila muna pictures kuma ba matsala ba cin canza babu kala don bawa kowa ba da kala Baba mu fa kalan camera ne. Kalan camera ne. Baba mu fa kalan camera ne. Kalan camera ne. Sun shaida mu kalan camera ne. Kalan shiga fiskan iPhone ne. Aje voters mu kalan camera ne. Kalan shiga fiskan Samsung ne. Sai fitila ni kalan camera ne fuska ta ma kalan camera ne. Yau kan ishin camera ne abun kaman kukan zakara ne. Wannan wedan camera ne muna yi dan samun nasara ne. Wannan aikin camera ne saka filter aikin editing ne. Sista na kalan camera ne momsi na ma kalan camera ne. Chitsi na kalan camera ne ni din nazo dan camera ne. Sun ganni nayi kalan camera ne suna ta bi na da camera ne. Shira aiki dama aikin mu ne taba ruwa da sosuwa jinin mu ne. Gombawa ai garin mu ne mai fitila ai dama ajiyan ku ne. Gombawa ajiyan ku ne ne din ajiyan ku ne. Kalan camera ne. Kalan camera ne. Kalan shiga fiskan iPhone ne. Kalan shiga fiskan Samsung ne. Agenda's mix.